الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Muna salati kuma da taslimi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah da ya raya mu a wannan addini, yadda da mu yi wannan addini, imamu rai da lafiya, kuma yassare mana halattar wannan zama wanda muka saba yin sa a duk mako daidai irin wannan lokaci, irin wannan daren Juma'a, kuma wannan masallaci Masjidin Rahma da yake kofar gidan mai ruwar Gwangwazo. Yau muna 10 ga watan 1 hijira 1448 wanda ya zo daidai da 25 ga watan 6 na miladiya 2026. Muna kan dai wannan littafi da muke yi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, At-Taju al-Jami' lil Usul. Muna mujalladi na 4 na wannan littafi a cikin kitabut tafsir. Muna kan shafi na 63 ne, kuma yau shi ne zamanmu na 242 kan wannan littafi mai albarka. Mu ta gode wa Allah, muna neman ya ƙara mana daga falalarsa da baiwarsa, ya raya mu, karɓi rawukanmu a kan wannan addini, mu tashi a cikin ƙarƙashin tutar sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To inda za mu tashi, qala Allah ta'ala wallazi ana mutana hafizukum, qala Allah ta'ala hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ita wannan aya take cikin suratul baqara. Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa kiyaye kan salloli, hafizu, kula da su kan salloli. Ya ce as-salawat gaba ɗayan salloli ke, da kuma sai ce wasu salatin wusta, da kuma sallah ta tsakiya wadda ita ce matsakaiciya. Ya waro ta saboda muhimmanci, amma tana cikin su salloli 5, amma sai ya waro ta saboda ya nuna muhimmancin ta. Kuma ya kawo na aya ne saboda ya kawo mana hadisan da suka zo akan aya, inda za mu ji wacce ce daga cikin salloli 5 ɗin nan Allah ta'ala yake nufi da as-salatul wusta. Kuma sai ce wa umu lillahi qaniti, ku tsaya a cikin sallah dan Allah, kuma ga Allah kuna masu biyayya ga Allah. Dukkanin kunuti a cikin alkur'ani yana nufin ba'a. Shi wannan aya kafin saukarta an ba da dama masu sallah suna iya tattauna a tsakaninsu. Farkon sallah kenan, sannan aka fara sallah ana jami'i, za ka iya magana da na kusa da kai, ga masa matsalolinka, shi ma ya gaya magana. Liman yana karatunsa ko kuma za a iya tattauna. Amma tun da saukar wannan aya, sahabbai suka ce sai aka dakatar da duk wata magana a cikin sallah. Wa umirna bisukuti wa nuhina anil kalam. Kamar da zamu ji a cikin hadisi. Ana aliyin an karbo daga sayyidina Ali radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala yawm al-ahzab. A ranar ahzab yana nufin ranar gazwatul ahzab, shine wato yakin nan da ake cewa na haƙan gwalalo, inda kafirai
suka yi dafifi suka yi haɗin gwiwa don su kawo ƙarshen musulunci da musulmi a Madina. Da kafiran da suke cikin Madina, Yahudawan garin kenan, da kuma kafiran Makka, su ma sun taho daga Makka, da kafiran da suke a ƙauyuka, gaɗafanawa kenan, wanda sun haɗu yawansu ya kai mayaƙa kawai ya kai 10,000. A wancan zamani yawan 10,000 nan, to population ɗin mutanen Madina ma gaba ɗaya bai fi haka ba. Amma sai gashi mayaƙa sun zo za su yaƙi Madina, yawansu ya kai haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hikima kamar yadda sahabban suka ɗaya daga cikin sahabbai ba da shawara a haƙa rami ta yadda za su biyo, kuma hanya ɗaya ce za a iya biyowa a tafi Madina, hanya ɗaya ce, sai aka ƙacin rami. Su kafirai ba su farga ba san ana ramu, sai ran da suka zo sun tashi shigowa sai suka ga rami kuma ba da matsallakawa. Sai dai daga baya ake yi, su suna can musulmi suna nan ake harbe-harbe. Wannan shi ne ake cewa gazotul ahzab. To babu dama, duk da cewa an yi rami ba za su iya haurowa ba, to amma ba tsayawa za su yi ba, suna ta ƙoƙarin su ga sun samu wata ‘yar hanya ko da ɓarauniya ce ba za su iya tsallakowa su ɗan yi ɓarna. Kuma daga can ɗin ma masu harbi suna yi harbi, su ma musulmi suna karewa, su ma suna aikawa da nasu harbi. Shi sa su ma musulmi zama bai same su, dole ne wato ba zama, suna cikin shiri kuma suna shirye da wannan harbi da ake aikowa, su ma kuma suna aika nasu. Shi ne har sallah ta zo, lokacin sallah ya zama na ba a samu an yi sallah ba, wanda za mu ji a nan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma mla quburahum wa buyutahum nar, ya Allah ka cika kaburburansu da gidajensu da wuta. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu wannan addu'a? Yace kama shagaluna an salatil wusta, kamar yanda su dinnan suka shagaltar da mu ba mu samu mun yi as-salatul wusta ba. To wacce ce as-salatul wusta? Kaga ai bai fade ta ba, to amma za mu iya fahimtar ta a cikin siyakin da yace hatta ghabati shams, har rana ta fadi. To wace sallah ce daga ita sai faduwar rana? La'asar. Aga nan sai mu dauka cewa as-salatul wusta la'asar ce. Yayi musu wannan addu'a, munar addu'a, saboda ba dama in suka shigar da sallah to har ba su za a yi, kuma sannan ba a riga an saukar da wato sallar salatul khawf ba. Rawahu Tirmidhi wal Bukhari. To ashe sallar la'asar tana da matuƙar muhimmanci a yi ta akan lokaci sama da sauran salloli. Ko da dai ba duk malamai ne suka tafi akan cewa sallar la'asar ake nufi ba. A nan dai mun ji a hadisi, to akwai fahimce-fahimce kuma na sahabbai, su ma kowanne za ka ji da yadda ya fahimta. Kowanne suka fahimci cewa azhar ake nufi, kamar za mu ji a nan ɗin Aisha ta faɗa. Akwai kuma da suka fahimci cewa ai sallar asuba ma ake nufi, a malikiya ke. Malikawa a gurinsu a sallar asuba ita ce as-salatul wusta, saboda ce take a can gefe. Da fatan mun gane. Rawahu Tirmidhi wal Bukhari. An Abdullahi ana nufin Ibn Mas'ud radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala salatul wusta salatul asr, salatul wusta salatul asr. Sallar ta tsakiya nan ayi kaga idafa ya salatul wusta, ba kamar a cikin ayat ba was salatul wusta. Salatul wusta ita ce sallar asr. Wannan ma abin ya fito fili, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar asr ita ce as-salatul wusta. An abi yunusa maula aisha, shi wannan bawan na aisha ne sai ta yanta shi. To malami ne, yana da rubutu, ya iya rubutu na alqur'ani. Qala sai ce amaratni aisha, na aisha ta umarce ni an aktuba laha mushafan, cewa rubuta mata mushaf. Mun gane ai, mu anan qur'ani muke cewa
amma mushafi ake cewa wato littafin da yake kunshe da Qur'ani shi mushafi ta rubuta mata Qur'ani da ke ya iya da tattara kayan rubutu ya fara faƙalar sai ta ce idza balagta hadhihi al-ayata idan ka zo daidai wannan ayar hafizu ala salawati was salati al-wusta fa'adhinni ka sanar da ni ka fara rubutu amma in ka zo wannan ayar ka sanar da ni falamma balagtuha yayin da nazo wannan aya alamtuha sai na sanar da ita cewa nazo fa ayar da kika faɗa fa amlat alayya sai ta yi min shifta kamar tana faɗa kenan yana rubuta shi ne shifta yace hafizu ala salawati was salati al wusta was salati al asri ku lura da siyakin hafizu ala salawati was salati al wusta was salati al asri ku kiyaye sosai akan salloli da kuma sallah ta tsakiya da kuma sallar lasar kaga kenan anan an nuna salatul wusta daban sallar lasar daban kun fahimta ko yawa wa qalat sai kuma tace samituha min rasulillah sallallahu alaihi wasallam naji hakan wannan ayar naji ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rawahu at-tirmidhi bi sanadayn sahihain to kaga fahimtar na Aisha salatul wusta ba salatul asr ba ce sallar azhar ita wadda sallar azhar ake saboda ita ce take lokacin da rana take kan ganiyar kuma wasu na can sun shagal da wasu abubuwa wasu kuma suka ce sallar asuba saboda sannan ana bacci wasu sun shagala da bacci kuma wasu kuma suka faɗi wata wallahu a'lam an zaid ibn alqama radiyallahu anhu qala kunna natakallamu fi salati yau kun ji inda magana da nake ga ku da su yace mun kasance a cikin sallah muna zance yukallimu ahaduna akahu fi hajati dan uwanmu yana yin magana da dan uwansa ko fi hajati a cikin bukatarsa wannan so ku kula da wannan kalmar ana fi hajati me ake nufi da fi hajati ya za ku iya ganewa fi hajjati ya ake nufi da haja bukata eh amma akwai waɗanda ko rigima ce ko ƙarancin karatu ne ko kushedanci ne wani hadisi da ya zo da wannan kalma sai aka yi masa wata mummunar fassara da bai kamata a ji shi a baki ina nan ina yawo a cikin social media hadisin wata mace ta zo ta ce ya rasula inni ilaika haja ina da haja zuwa gare wallahi fassar da suka yi mata ko mahaifinsa ba zai iya wata kuma yana nan sun daki sai abin da suke so shine ake haja bukata ke bukata wace ta al'ada wane kaza tana kusa da shi na zai masa magana akan bukatarsa amma suka dage wai aka ce wai wannan da ta zo ta ce bukata to sai suka faɗi wani abu wanda bai kamata ya fito a baki na kuma duk kun san abin da ake yi wannan ne social media ne ta zo mana da musiba wallahi ta sa waɗanda ba su bai kamata a ce sun yi magana akan ilimin addini ba su ne wayan suke magana an dagula lamarin sha'anin ilimi a social media kowa yanzu malami kowa malami kuma ka je inda ake kundume-kundumen a shari'a harkar musulunci inda ta kai a fede mutum a yi masa tiyata a ciwo daga cikinsa an bari za a sai likitoci ko ba haka ba ko kowa za ka kai masa mara lafiya ka ce ya yanka maka shi ya fito maka da ciwo amma haka addini kowa yana da dama yi magana kuma a saurare shi to kun ji dai na ba ku nan don ku gane don kuma kuna dan buɗe media da wani za a iya tafiya da hankalinsu dole ne mu dinga faɗakarwa
saboda zamanin ya zama wani iri. Ba na son jin abubuwan amma wani lokacin dole ka ji saboda ka ɗan jin ma saboda ka faɗakarwa mutanenka su gane. Wani in ba kai ka gaba ba zai gane ba sai a ja shi. Hatta nazalat hadhihi al-ayat yace muna maganganun mu akan bukatun mu har sai da wannan aya ta sauka, hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin fa umirna bis sukuti. To da wannan aya ta sauka sai aka ce duk mu shiru in muna sallah, kowa ya shiru dinan rawahu al-bukhari wa tirmidhi. Qala Allah ta'ala, to ya gama da wannan aya sai wata kuma fa in khiftum farijalan aw rukbanan fa idza amintum fadhkurullaha kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. Wato idan yaki ya kama ana yaki tsakanin musulmi da kafirai shine fa in khiftum, kuma wato yakin yarin cabi ta inda ba za a iya raba sahu ai salatul khawfi ba, wato wasu suna yi wasu suna kuma kula da inda yakin yake suna gadi. Idan haka ba za ta yi ba to ai sallar a haka yadda ta sa shine rijalan aw rukbana. Rijalan ba ana nufin mazaje ba, kaga ai wani lokacin kai abun fasar ka sai ka ce mazaje ko rijal ba mazaje ba, to ba mazaje ake yin ba. Jami'i ne, jam'u rajil. Mai rajil mai tafiya da kafa, wanda allazi yamshi ala rijlaihi ne rajil. To ku yi sallar rijalan hala kaunikum rijalan, kuna masu tafiya da kuna tafi kuna sallah, kace Allahu akbar kana tafiya, kana fatiha kana sura, kana kai sara kana kariya. Aw rukbanan shi kuma jam'u rakib, wanda yake kan dabba kan abin hawa, ko kuna ƙasa kuna tafi ko kuna kan abin hawa, duk an yadda ku sallah haka saboda muhimmancin sallah. Ba a yadda komai tsoron da ake ji to ba a yadda a jikin ta ba, a'a a yi ta a lokacin. Yace fa idza amintu, to idan kuma kun samu aminci mana lokacin da babu yaki kuma to fadhkurullah, to ku yi ambatan Allah, ku yi sallah da sauran azkaru kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Wato wannan zikiri zai zama godiya ga Allah subhanahu wataala, sababin ya sanar da ku abin da da can ku kasance kun sani. Kafin zuwa musulunci a jahilai ake, musulunci shi zo da wannan ilimin kama san yadda za ka yi ibada din. Dan haka abin godiya ne. Kana ibn Umar radiyallahu anhu ma idza su'ila an salatil khawf, wato idan aka tambayi Abdullahi dan Umar akan salatul khawf, qala sai ce yataqaddamu al-imam, shi liman shine zai wuce gaba. In aka zo salatul khawf, wato ana gudun kada abokan gaba ana cikin yaki su far mana. Za ta yi wa ma ga can muna kallon su suna kallon mu, an dai tsaye da wuta ne cikin ana hutawa ko dare yayi ko a wani dalili ya sa yanzu dai an dan tsaye da an tsagaita wuta, amma muna kallon su suna kallon mu. Bai lokacin sallah yayi, idan muka zo muna sallah in muka gaba daya ko muka tafi ruku'u ko muka tafi sujada, kafin mu dago daga sujada nan sun mana barna. Shine sai aka ce ga yanda za a yi a raba sahu, a raba jama'a su zama biyu, rabi suna fuskantar abokan gaba, rabi kuma suna cikin sallah. To shine liman ya wuce gaba wa ta'ifatun minan nas, da shi da wasu jama'a daga mutane, fa yusalli bihim raka'atan, sai ya musu raka'a daya. Amma anan da aka ce raka'a daya ana nufin idan sallar kasaru ce, idan tafiya kuka mai nisa har ta kai a kasaru, kaga raka'a biyu zai ko, to liman sai wa jama'a ta farko raka'a daya. Yake wata kunu ta'ifatun minhum bainahum wa bainal adu, to wasu jama'a kuma sai zama suna tsakaninsu da tsakanin abokan gaba. Ma'ana kamar ya zama nan mu ne, nan mu musulmi mu ne anan, can kuma abokan gabanmu ne. To sai a tura wasu jama'a sai su tsaya a can, sai liman ya wuce gaba. Wayannan jama'a da za su tsaya a can suna gaban liman ne, wanda za su yi koyi da liman kuma suna bayan liman. Kun fahimta ko? A jihar da abokan gaban suke, to anan za a sa mutane suna kariya.
sai ce lam yusallu su ba sallar za su yi ba a lokacin fa idza sallal ladina ma'ahu rak'atan idan wanda suke tare da liman suka yi raka'a daya ista'kharu sai su janye baya makanan ladina lam yusallu sai su koma makanin waɗanda ba su salla ba wala yusallimun amma ba sallama za su ba kun gane ko kun ga an shigo da ayyuka ma a cikin sallar amma dai a sallah ake za su janye su koma gurin waɗancan su kuma waɗancan wanda ba su yi raka ɗayan nan ba su yi a bayan raka ɗayan sai su dawo su yi sahu a bayan liman amma wannan na farko ba za su sallama ba ba a sallame su ba wai taqaddamul ladina lam yusallu waɗanda ba su sallama sai su dawo sai su gabato fa yusalluna ma'ahu raka'atan sai su yi raka'a ɗaya tare da liman ka kowace jama'a sun samu raka'a nawa kenan liman kuma nawa ya samu yawwa sun bayan sariful imam to shi liman sai ce assalamu alaikum ya basu ragowar ya basu kuma za su ci kokansu wa qad salla raka'atayn shi liman yayi raka'a biyu fa taqumu kullu wahidatin min al-ayatayn to kowace da'ifa daga cikin su sai ta miƙe fa yusalluna li anfusihim raka'atan kowace sai ta raka'a daya in ta raka'a daya kaga ta cika raka'a daya da ta yi a baya ko kun fahimta ko ba da an yi yansa da liman bayan liman ya riga ya yi sallah wannan sai su tashi su raka'a daya in sun gama wannan kuma su tashi su raka'a daya idan sun gama fa takunu kullu da'ifatin qad sallat raka'atayn to kowace jama'a sun yi sallah raka'a biyu sai su sallama fa in kana khawfun ashadda min zalik idan tsoron ya fi haka tsanani sallau to sai su sallar rijalan suna kan sawayensu suna tafi akan sawayensu iyaman a tsaitsaye ala aqdamihim akan sawayensu shine ma'anar rijalan ai qiyaman ala aqdamihim aw rukbanan ko kuma suna kaye akan dabbobinsu mustaqbilil qiblati aw ghayra mustaqbiliha ko suna fuskantar alqibla ko ma ba sa fuskantar alqibla yanda ta kama haka zai rawahu al-bukhari to wannan siga ɗaya ce daga cikin sigogin da ake salatin sofi wanda ya kama na akwai wata sigar ko su ma za su kai wajen 6 wanda ya danganta da yanda musulmi suka samu kansu dan wani lokacin sai ga wato abokan gaban ba su zo ba tukuna amma kuma ana tsammanin zuwan su koyaushe za su iya durowa koyaushe to shi wannan tsarin akwai kuma sigar da ake yinta a halin kuna kallon su suna kallon ku akwai sigar da ake yinta a halin sallar ta tafiya ce ma'ana kun bar garin ku kun je wani guri akwai kuma sigar da ake yinta a halin kuna garin ku ne abokan gaba suka zo mu ko kuma kuke tsammanin za su zo mu to duk waɗannan sigogin suna nan za a iya samun su a littattafan fiqh idan aka duba Allah ka ba mu dace wannan ɗaya ce idza kunta ma'ahum faltaqum minhum afatun minhum aka wa li'khudhu asliyatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wa li'khudhu hizrahum wa asliyatahum wadda alladhina kafaru law tagfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna 'alaykum maylatan wahida ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا haka yake kwaran ma to ya gama da wancan aya qala Allah ta'ala sai Allah ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم in ka duba za ga magana ce guda 10 daidai wa daidai Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum babi ba
la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm ba ku ba lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa sa'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim nawa kenan 10 wato magana ce guda goma kowace akwai abin da ta sami ilmi to ban dan fassara a gurguje ba fassara irin ta ana tafsiri ba Allahu mutada'un Allahu la ilaha illa babu wani abin bauta a cikin samuwa sai shi illa huwa sai shi alhayyu rayayyen sarki alqayyum wanda yake tsaye da kowane abu shi akan kansa ba wani ne yake rike da shi tsayayye ne da kansa kuma shi ke tsaye da kowa tsayayye da kai nasa tun can gaba shi ne alqayyum dan ka san shi alqayyum ne sai ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm sinatun gangade ke baya kama Allah ba shi tafiyar Allah sinatun abin halitta ne waye halitta sinatun Allah ne don haka Allah ya fi karfin sinatu ya kama shi inda da ba sinatu kuma da yazo zai kuma tafi tunda duk abin da aka yi shi zai koma shi Allah ba sinatu a tare shi karamin bacci kenan yafi bacci dadi haka ne ko gingiri ba yafi bacci dadi ba za ka san kane ba ai idan ka ji kafarka na'am to sai ce wala nau bare kuma bacci karamin ma bai isa ba bare babba lahu ma fis samawati wa ma fil ard dukkanin abin da yake samman nan bakwai da duk wani abu da yake kasan nan bakwai nasa ne shi kadai lahu ne nasa ne mallaka da halitta da bauta shine mamallakin shine mahalicin kuma shi za su bauta sai ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni wane ne wanda ya isa ya zo ya ceto a gurin Allah sai da izininsa ba wanda yake da damar yin ceto sai da izinin Allah to ba ta yi fa ba wanda zai ceto ba a'a sai da izininsa dai shi yasa an ka duba hadisin ceto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin yanda abin zai kasance a yayin da duniya ko dukkan mutane suke cikin tasku da bakin ciki damuwa ta game kowa to sai a fara tunanin ai bai kamata a zauna haka ba manya-manyan auliya sai su ce to ya kamata mu nemi ceto to gurin wa za to mu je gurin wani ba sai a fara kewaya to ga babanmu da shi ya haife mu gaba daya sai a je gurin Adam sai ce nafsi nafsi ce to a je gurin Nuhu shi ma ya ce nafsi nafsi a je gurin Ibrahim shi ma ya ce nafsi nafsi a je gurin Musa ce nafsi nafsi a ce gurin Isa ce nafsi nafsi dogon hadisi ne da ƙarshe dai sai a je gurin Annabi Muhammad to shi ma idan aka je gurin sa shi ba zai ce nafsi nafsi dukkanin na baya sun ce nafsi nafsi shi ko ba zai ce nafsi nafsi sai zai ce ana laha ai lishafa'ati ceto ana laha ba wanda zai ceto wannan shafa'atul kubra sai manzo Allah shine mai yin zai ceto kowa hatta annabawa hatta adamu sai ya zo ya fake to idan ya tashi yin ceton fa ba kai tsaye zai tafi ceto ba a sai ya tafi wurin ubangiji sai ya faɗi ya yi sujjada Allah ya kimsa masa kirari da zai tewa Allah kirari wanda ba a taɓa yi wa Allah kirari in wannan ba sai a lokacin ba Allah zai yi masa kimshen kirarin
ba za kuma ƙare irinsa musa ya ce ɗago kanka ya Muhammad irfa rasa ɗago kanka me kake so faɗi duk abin da kake so zan maka isfatu shaffa wa qultu isma sai aka ce ya rabi ummati sannan za a bashi dama je ka kai ceto ka fara da 70,000 su shiga aljanna ba hisabi ba azaba ya nemi ƙari a ƙara masa 70,000 sau 70,000 wanda za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azabin to wani ne ke ce ala sa muna ciki to sahabbai ma dai sun ce dai guda ɗaya aka ba a lokacin da annabi faɗa tun ɗaya ne sai ya rasulullahi ka roƙa mun Allah ya sani a cikin sun ce an ta nilbo sai wani ma ya rasulullahi ni ma roƙa mun sabaka ka biha ku kashe ya riga ka kaga ba a bada kofar su ba su ta roƙa to bare mu kuma ce me za a ce ne karan kada miya ko me ai mu kawai sai dai sallama dai kawai dai to me za mu ce sai dai kawai da yake Allah ne ya ce qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah ma ba da haka me za mu ce me za mu je mu ce wa Allah inda kaga wayannan manya irin su Ibrahim sun ce tafsirin shi nafsi shi ne fa Allah ya ce wanda ya zo Allah ya zo ubangiji sa bi qalbin salim irja'a rabbahu bi qalbin salim shi fa da Allah ya baraka ya zo ubangiji bi qalbin salim amma ce kai ba zan iya zuwa gurin ubangiji ni da nayi ƙarya uku kuma ƙarya fa duk ba ƙarya bace irin tamu duk yayi ta ne saboda kare darajar kare ubangiji subhanahu kare addini duk abin da ba ya yi don kansa saboda kira zuwa Allah kamar da ya ce inni saqim din aka ga ba wani ƙarya ce ta jin daɗi ko ta shafa ko kuma da ya ce a fasalo min kanu yantiquna bal fa'alahu kabiru ma hadha fasaluhum in kanu yantiquna kaga wannan a wajen yi wa Allah aiki ne fa da kuma yanda ya ce wannan matarsa yace kanwata ce yar uwata ce a yar uwarsa ce amma a musulunci ko kaga ai ba ƙarya ce irin tamu amma tare da haka ranar za ta zo ce tunda yawan nan abun guda uku shi fa zai iya zuwa zai tunkar Allah to kuma bare mu me zamu ce irin sai kawai da yake yayi nufin dai muna cikin al'ummar manzon Allah to kuma sai ce ya ibadi din di wannan yadin duk ta shigo da mu fa kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim ya ibadi wannan ya ta shigo da mu duk mun shiga ciki alladina asrafu ala anfusihim wanda suka yi wa kansu suka cuci kansu da barna la taqnadu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim to mu karasa ko ya lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum Allah ya san abin da yake gabanin su ya san abin da yake bayan su wato abin da suka gabatar a nan duniya da kuma abin da za su tarar a lahira wala yuhituna bi shay'in min ilmihi bayi ba sa kewayewa da wani abu na ilimin Allah illa bima sha sai abin da ya so duk abin da bayi suka sani to shine isarar da su shi ya saukar da wannan ilimin dukkaninsa karka ce wai sai ilimi irin na alkur'ani da sauran littattafan da aka saka hatta ilimin technology hatta ilimin sciences technology duk wannan ilimin wallahi ibn bishay min ilmihi illa yubashi shine dan kasta musu inda za a auna da ilimin Allah ba zai auna ba to kaman ka je teku ne ka tsoma hannunka in ka dago me ya debo to duk halittar ilimin dukkanin halitta
bai wuce haka ba kai ilimin Allah illa bima sha wa sai a kursiyyu samawati wal ard kursiyinsa kuma tayar wace sammai da ƙasa duk girman saman nan guda bakwai nan da ƙasar nan guda bakwai nan to kursi ta fi ƙarfin su suna cikin kursi ba ma a ganin sun bata a cikin yama wala yauduhu hifzuhuma da kuma kiyaye sammai da kasai bai wa Allah wahala ba zai gagare shi wa huwa al-aliyyu al-azim Allah shine al-aliyyu madaukaki al-azim mai girma to kun je nan take ita ce mafi girman ayoyi a Qur'ani baki da ina jin ma za a ji hadisin da ya faɗa haka an abi Musa radiyallahu anhu qala qama fina rasulullah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya cikin mu bi khamsi kalimatin da wasu kalmomi guda 5 fa qala sai ce inna Allah azza wa jalla la yanam Allah azza wa jalla baya bacci wala yanbaghi lahu an yanama ba zai taba yiwa ba bai dace da shi ba tsarin sa bane bacci ba layin Allah bane wannan abu ne da ya shafi mu bil adam huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jaratum bin nahari thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun amma Allah ba bacci annabi Musa aka ce ya taba tambaya Allah ce Allah kana bacci kuwa sai aka bashi amsa a aikace aka bashi wasu kofuna na tangaran guda biyu aka ce ka rike min wannan ka kula min da su kar ka bari su fashe rike kam to Allah ya baka ajiya Allah ne bai baka ajiya ai ba za ka ce wani ajiye min ina zuwa ba to saboda haka yana rike da wannan kofuna ina rike da su har kwana tun yana jura baccin har baccin kuma ya fara kama shi kuma har baccin ya fi ƙarfinsa sai da ya ɗauke shi sai can kuma sai farka to in farka wanda zai sai garam sai suka fashe sai Allah ce kai ka gani kai kofuna ne ne bacci sama da ƙasa kuma ba zai kula min da su in Allah ya bacci sama da ƙasa sai su rushe ya tashi daga aiki kullu yawmin huwa fi sha'ani kowane minti kowane sakan akwai wani sha'ani da Allah yake kowanne nan fada mu'amalar da Allah yake da shi daban da ta wanda ta kowa iyanan din mu da kowa a ko'ina a duniya da duk waɗanda suka mutu ba a gurin Allah daidai suke da basu mutu ba dan yana kula da gawar ya san inda gawar take ya san halin da gawar take wata gawar yana nan bai bari ma ƙasa ta ci ba wata kuma ƙasa ta ci ta zama ta tsike wata an ɗaibe ta ma daga kanta wani ma a cikin ruwa ya mutu kifi ya cinye shi kifin an cinye shi yana nan an cinye shekaru da shekaru amma fa sai ya tashi ranar kiyama Allah yana sanar yanzu diddigar naman kifin da ya cinye wannan mutumin yana cikin wa Allah yana sanar sai kuma sun dawo ko wata an kone su da wuta sai kuma sun dawo wasu sun bi iska sai sun dawo wadaka to wanda yake wannan ina bacci kuma subhanahu wata'ala yahfizul qista wa yarfa'u yana daga adalci yana sauke shi wato ko da yaushe ubangiji subhanahu wata'ala cikin aiki yake aikinsa kuma adalci shi adalcinsa ne ya tsaye da sammai isa suke a tsaye har yanzu duk shekarun nan wanda ba mai gaya maka iya shekaru sai Allah haka ƙasa ba don adalcin Allah ba da yanzu babu ita yurfa'u ilayhi amalul layl qabla amalin nahar ana daga masa akai masa ayyukan dare kafin a kawo na rana wato in dare yayi akwai masu aikin dare mala'iku duk bayi kowane bawa akwai mala'iku tare da shi akwai wanda aka wakilta masa wasu masu kiyaye halittar jikinsa ce akwai wanda zai kula da ido gani kenan akwai wanda yake kula da jinsa akwai wanda yake kula da kaza akwai wanda yake kula da kaza akwai kuma wanda yake rubuta aiki duk suna nan lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi ko
wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Dukkanin dan adam haka yake, duk wata halitta haka to suna rubuta aiki, suna rubuta aiki, suna rubuta aiki. To illa asad ta yi, to masu aikin yamma sai su kuma masu aikin safe sai su koma. To ana kai masa aikin dare kafin a kai na safe na wuni. Yanzu waɗanda suke aikin yanzu za su tashi daga aiki ne yaushe da asuba, amma sai sun bari an yi sallah asuba ba, sai sun bari an yi sallah. Su ma wancan din sun zo, to sai an yi sallah asuba sai su karɓi juna, sai shifting su kuma su ci gaba da aiki, su kuma su tafi da aikin da aka yi rahoton ayyuka na bayi. Wane ga rahoton aikinsa na yau, kowa ba fa wai dan bai sani bane ko dan aiki ya mai yawa, a'a to su ma aikin nasu a lissafai ki a gunsa, masu aikin mala'ikun kowanne yana kula da shi. To kuma sai aka yi na wuni shi ma an gama, su kuma da la'asar suke zuwa, na daren sun dawo da la'asar, su kuma za su tsaya a sallar la'asar sai su tafi, su kuma sai su ci gaba da aiki. Haka dai har ran da za a busa ƙaho, haka za ta. In mutuwa ka ta zo, to taka ta ƙare. To kana can a kabari kuma wasu ne za su karɓa aikinka. Akwai masu tambaya za su zo maka, suna tafiya masu binne kana watsewa, su kuma za su zo su yi aikin su. Haka dai har a kiyama kuma ce. Da fatan kun gane yan uwa. Rawahu man karasa ba tukuna. Sai ce hijabuhun nur, shamakinsa haske, shamakinsa haske. Wato ba haske ne ya kare Allah ya zama da ba a ganin sa. A'a, mu halitta mu ne hasken ya kare mu, ya tare mu, ya mana shamaki. Dan shi Allah ba abin da ya isa ya tare shi. Sai dai mu ne muke a tare. Amma da zai yaye hijabin ba sai ka je ko ina ba, sai in nuna maka abin da yake so nuna maka. Ko ta rana ai da aka yi salatul khawfi, a salatu khusufi shams, sallata rana ta kisfe, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya musu sallar kisfewar rana. To ka san tsawaitawa ake, ana yin ta da tsayi, raka ta farko ma kamar a karanta bakara ne, suratul bakara a tsaye. In aka duka kuma sai an yi daɗe kamar bakara ɗin, sana kuma ɗagowa kuma yin wata kamar haka. Shi ne yana cikin sallar sai su ga ya miƙa hannunsa, kamar ya miƙa hannunsa ya karɓi wani abu, ko kuma sannan suka ya ɗan yi baya haka. Shi ne bayan an yi sallama suke tambaye sai ya rasu na abin da kayi kaza sai ce ai ina cikin sallar nan aka nuna mun wuta, aka nuna mun aljanna. Ka nuna mun wuta, ban taɓa ganin masifa irin yau ba, irin abin da ya gani irin wani. Shi ne suka ga yayo baya ɗin nan. Yace kuma aka nuna mun aljanna da abin da yake ciki. Yace har na miƙa hannuna, yace kaman ga wani nonon dabino, da na karɓo shi na kashi duniya, ya isa a yi ta ce har alƙiyama. Nono ɗaya na dabinon aljanna, ya isa duniya ce ta ci. Wanda ka duniya, in aka haɗa ta da lahira, kaman wannan abu da aka faɗa ne, kaman ka tsoma hannunka a cikin teku ne. Abin da zai ɗago, to shi ne abin da duniya ta ƙunsa. Kaf, ragowar tekun kuma lahira ce. Haka ya zo a hadisi. Wamal hayati duniya, fil akhirati illa me? Illa mata, ko illa qalil. To kaga, ma'aikin Allah, sallallahu alaihi wasallam, an buɗe masa ya gano daga nan. Hijabin aka yayi masa, ya gano aljanna, ya gano wuta. To kuma yana faɗa a wani hadisin ma yana cewa, na rantsi da Allah, yace ina jin abin da ba ku ji, ina ganin abin da ba ku ji. Ce wallahi na rantsi da Allah, ina jin abin da ba ku ji, ina ganin abin da ba ku ji. Da kun san abin da na sani, da wallahi da ba ku je kun kwanta a kan shimfiɗa kun yi bacci da iyalinku ba.
da kun yi kuka mai yawa, da kun yi dariya kaɗan, da kun san abin da na sani, da kun yi kuka, lau ta'alamuna ma alam da hiktum qalilan wala bakaitum kaseeran. Ce kuma da kun dinga mutuwa kwararo kuna kururuwa zuwa Allah, da kun san abin da saboda haka shi annabi yana ganin abin da ba ma gani. Kun gane ko? Yace law kashafahu, da Allah zai yaye wannan hijabin, la ahraqat subhat wajhihi man taha ilayhi basar. Da hasken zatin Allah sai ya kone duk abin da ganin sa ita ke zuwa gare shi. Da zai yaye wannan hijabin, to kowa ma sai koma cikin rashi. Ai kaga an yi wa annabi Musa irin misali, yace ubangiji ka nuna mu, rabbi arini anzur ilayk, qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan. Dutse fa Allah ta yi kai Musa ba za ka iya gani na ba za ka iya kallo na, amma dai ga dutse nan kalle shi dutsen zan nuna masa, ba ni Musa aka nuna ba, dutsen aka nuna. In ya iya jurewa to za ka jure kai ma. Da Allah ya yi tajalli ga dutsen, me dutsen yayi? Sai tarwatse idan da ke Musa kuma ganin wannan dandakewar ya harra Musa saiqa, ya faɗi magashiyar. Kun bayyanta ko? Min khalqi daga halittarsa. Rawahu Muslimun fil imani wa Ibn Majah. Cikin babu imani shi Muslim da kawo shi, Ibn Majah ma ya kawo hadisi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala nahnu ahaqqu bi-shakki min Ibrahim. Wato akan maganar Annabi Ibrahim da ce awalam tu'bi, Annabi Ibrahim ne ya roki Allah, yace rabbi arini anzur ila rabbi arini kayfa tuhil mauta. Ubangiji nuna min da kake bauta, idan kake raya matattu. Qala min awalam tu'min, baka yi imani bane Ibrahim, ka imani bane. Qala bala walakin yadma inna qalbi. To saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa akwai fitinannu a duniya, wanda in sun zo sun ga wannan magana sai sun yi fitina a kanta, sai sun faɗi wani abu mummuna a kai akan Annabi Ibrahim. To shi yasa sai ikan da garki ya rufe kofar, dan ma kar wani zai shi za a ce ba kofanto ce ba, sai ce nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim. Ai mu kamata a ce mun yi kofanto ba Ibrahim. In har Ibrahim zai kofanto, to mu ma za mu kenan. To kuma Annabi ya taɓa kofanto ne? Shi Ibrahim ma bai kofanto. Saboda haka duniya take yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abubuwa irin waɗannan, kuma ya faɗakar. Kuma kowane zamani sai an same shi. A wancan zamanin na ga muku cewa a zamanin makin Allah sallallahu alaihi wasallam akwai fitinan da aka yi ta yi. A zamanin sahabbai ma an yi masu fitina. A zamanin haka dai aka yi ta yi har kuma abin ya zo mu ma a zamanin. Gashi nan fitina ta kaure a duniyar musulunci, ana ta faɗar maganganu, sai ka ji ana gaya wa Allah mummunar kan, a faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bare kuma faɗa ga bayan Allah. Ana ɗauko wasu maganganu masu nauyi cikin hadisi, ana sokewa, ana sukan hadisi, ana sukan wasu abun ma a aya. Ba daɗi. Ilimin musulunci ba abun wasa bane. A da can kafin zuwan social media ba kowane karatu ake fitowa da shi ake yi a kan mutane. Hatta wannan karatun da nake muku a lasifika, to malamai na da can ba kowane karatun za su kawo nan ba. Saboda me? Ai akwai wanda shi yau ma ya taba zuwa. Haka ne ko? Bai taba zuwa makarantar ba sai yau. Ba zai daidai da ku da aka bude karatun da ku ba. Haka ne ko ba haka bane? To fahimtarsa da taku da bambanci. Saboda ka ba ko ina ake zub da kowane ilimi. Abinda za ku fahimta ku da kuke zuwa kullum daban da abin da wanda ya zo yau zai fahimta.
akwai abin da haka yake a rubuce haka yake ba wani canji to amma iliminka bai zo yanda za ka gane ba wai kuma shekaru ba ne a ilimi ne kamar yadda ka san a ilimin zamani za ka iya samun yaro matashi ɗan shekara 20 wani ma bai kai 20 ba kaga ya zama dakta ko ma ya zama profesa haka ne ko ba haka ba ne yaro ƙarami sai ya zama profesa amma akwai wanda shekara 60 suna ta fama wasu suke su zama profesa ba su zama ba za su zama ƙunƙun ba ka ilimi ma na addini za a iya samun yaro ya nisa a ilimi babba mai shekaru ya yi nisa a ilimi kamar wani to sai ya zo gurin komai shekarunsa sannan zai gane abin da ake nufi sai ya zo gurin to abin da kuma malamai yanzu ba su gane ba ke kowane irin ilimi sai sun kawo social media duk ilimi sai an kwatsa shi wani yana da ce kai ma kaza sai a faɗi malamin a faɗi ubansa ko kuma a faɗi shehun wannan malamin wanda shi ke takamar shi ma wannan ya ci kazansa ko bai fahimci ma mai ake faɗa ko kuma shi malamin wanda yake kwar san bai san karatun ba ma ya je ya jawo ana zagin addini ba kowane karatu ake a cikin mutane sai malamai sai sun zo gurin sai a kwanci sai su fahimta ba kowane littafi ake karanta a mutane ba wani bai san ahalari ma amma ka tafi da shi wani littafi wanda wani malami ya je ya yi bincike irin bincike na jami'a ka ɗauko shi kana karanta a littafi kuma ka ce sai kai bayani ana cutar mu gaskiya ana cutar da mu addini a dawo malamai su dawo su san muhimmancin abin da ya kamata su koya al'umma akwai abubuwan da ya kamata su koya musu yanzu kamar misalin risala ta ibn abi zaid al-qayrawani kun san dalilin da yasa aka rubuta ta me risala babban malami ne a nan Afirka aka yi shi mutumin qayrawani babban malami a ce masa maliku na biyu ma yake ce masa saboda ilimin malikiya a area nan baka masa to akwai kuma wani malami shi kuma malamin alqur'ani ne to sai mai koyar da alqur'ani ne koyar da yara ɗan matasa haka sun kusa balaga ba su balaga ba amma sun kusa balaga to sai ga cewa idan suka balaga shari'a za ta hau kansu ba su san komai ba sai kawai nassin qur'ani sai ta gurin malam ibnu abi zaid a karamakan lahu ina da yara da nake koyarwa alqur'ani ina so kuma ka rubuta mana littafi da ya san hukunce da zan je in koya musu saboda su taso da addini da sanin addini su girma a kansa to shine sai ya rubuta masa risala dalilin rubuta take yara ƙanana kaji akwai wani abu mai rikici a cikin risala aga kunan ba kun yi risala akwai wani abu mai rikitarwa komai za ga wanda mutane za su gane ne to ba a zo gurin da kuma sai malamai ba wani manyan littattafai wannan sai malamai ni ban san ma me ya jawo nake ta wannan bayanin abin ne kullum ke damu saboda wani ne muna magana da shirin ni ban san ma abin da ya jawo sai ta yi min ne masa magana fa hadisi sallar al'asar ne bai da wuri ba sun ce ba a wasa da sallar al'asar duk mutumin da ya bari sallar al'asar ta wuce shi kamar gara ya rasa ahalinsa da dukiyarsa a haka ne ko sai ce a wata ayar sai na ce ai hadisi ne sai ce ni ba sai in koma wajen musussuka ni fa yake gayawa to shi sa hankali na mugun tashi shi sa za ku ji a satin nan a wata makaranta kullum zance na kenan kullum zance na ce za a abin har ya kai mu ga haka
wani ne wai shi musu suka ke yaƙi da sunnar manzon Allah wato tunda aka ce hadisi ne to shi ba zai shi sai koma can shi sa hankali na ya tashi duk wannan abin da kuka je wannan abin a ranar ku lura sai da ne raukanuwa a sallar isha me kun zauna na miki da dole ne da shi nake kwana da shi nake tashi wallahi tun da aka manzon Allah ya faɗa magana har a samu daga cikin al'ummarsa kuma ya shakiyanci izgilanci to kaga ta kai mu faga haka a da mu dai mu taba tsammanin za a yi haka wani ya zuba Allah kai mana maka Allah ya shiryar da mu rawa muslimun wani hadisi nake ne ana ahqqu nahnu ahqqu bi shakki min ibrahima iz qala rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin yatma'inna qalbi ya ubangiji nayi imani mana nayi imani kawai dai nayi tambaya ne saboda zuciyata ta ƙara samun nutsuwa rawahu al-bukhari huna wa muslimun fil iman to na ganin mu tsaya a nan